Barka da zuwa Zakanya Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe tare da Hawata, rabin raina, madarata, cakuletina, abarabata, bandata, kankanata, hawata. Allah ya isa Allah. Na yi shuru hawa. Ya ne? Na yi shuru. Yawa, assalamu alaikum masoyanmu na duk duniya baki daya. Muna farin cikin sanar da ku cewa wannan fim din nan na ko kuma in ce wannan wasan kwaikwayon nan na ku mai farin jini wato gidan Badamasi. Zai dawo Oktoba 6 ga wata. Da daddare? Wato karfe 8 na dare. A tashar Arewa 24. Arewa 24. Ta wuce, ta wace. Sai ba ta Kada maka dawo. Kowane tsuntsu kukan gidansu zai yi mu tare fitina arewa. Ina kira ga al'umma mu zauna mai tunani, mu kalli abin nan ta fuskar dacewa mu gani. Akwai manufofi a boye in ne muku tini, mu koma tarihin kasar. Yarinya, ba ki abin sa turare, kin shiga wata Rabaida. wannan ala wannan kuma alkhairi littafi da son sana san kuma jagaban shugaban kasar gobe Allah ya gaban ku president kuma sha uku amma ba da ne akan gaskiya ne da kuma mai girma gwamna insha Allah shawai sharaɗa muna gwamna Kano na gobe bi su da lai Allah ya bayan rantsuwa zan kai ka Allah ya ja Allah ya